a kwatance ko a masalace ni da ke na amince dan kwaki iya zance ƙauna na riga na ya gabo da ƴar gida mai suna ta aminta da ni ba mutum rabuwa. Ƙauna na riga na yi gabo da ɗan gida mai suna na manta da kai ba batun rabuwa. Ƙauna na riga na ya gabo da ƴar gida mai suna na manta da kai ba batun rabuwa. Ƙauna a kwatance za a yi ba a samu yani ba. Sa'a a so mai suna ita na so kai ko da ba a so ni a raina ita na so mai zai sa in rabo da mai suna sai in babu ne daga mai uzuri a so wannan shi aka yi wa lamuni na bata da kan amana da rike ba ta sa ni rana balmashin ta da ɗeba kewa in na ji na yanka faranta raina. Ƙauna na riga na yi gabo da ɗan gida mai suna na manta da kai ba batun rabuwa. A zahiri ko baɗi ne so bai kama da gaba. Ina kai ne rabo bai wuce ka hakika za ka ɗauka. Ina zaton kowa ya yi rashi na idanu za ya koka. Na daida bakin ciki a so tintini na buɗe taska. Na samu masoyina kai farinta ruhina. Ba a raba jini da hanta yin haka ya yi wauta. Daga inda ka hangi wata hasken zara ba zai gushe ba. Ba a gudun mai so duba Dani da kai ba ma gaba. ILOB Ɗalwan so wanki zuciya fadar soyayya shiga ciki sai an shirya. da ni da ke tuna manninya Kake farantan zuciya kaga da kai ban jayayya. Iya ta san ka da sharraba ni ma ki bani na kurba. Marai hankali ya zauce majinyaci ke kwance magulmaci ke zance so da gaskiya ne dace. namu da kai babu irin shi kowa bakanci babu da shi. Na marzakan ban soyayya mai kinki zan yi wa koshe. La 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 la. Na je makarantar soyayya ni ce nan ba ta daya babu dodon na shirya mai wuya ciki zane tsaya. Gashe ki ya mai tarbiyya wallakin iya soyayya kin fa sauran gaba daya na ce daga kanki ko an kare.